Tun bayan lokacin da shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu ya ɗare kan karagar mulki, ake samun yawaitar ajiye aiki ko ajiye mukami daga wasu daga cikin manyan jami'an gwamnati. Wannan dai shine lamarin da ya jima yana jefa shakku a cikin zukatan wasu daga cikin 'yan Najeriya. Domin kuwa, ko a watan Satumbar shekara ta 2024, an ga yadda mai magana da yawun shugaban ƙasar da kuma hulɗa da jama'a wato Ajuri Ingilali ya yi murabus daga mukaminsa. Duk da a cewarsa ya yi hakan ne saboda dalilan lafiya. Baya ga haka, tsohon shugaban jam'iyyar APC na ƙasa, Dr. Abdullahi Umar Ganduje, ya bi sahu inda shi ma ya ajiye nasa mukamin a watan Yunin shekara ta 2025, shi ma dalilan lafiyar ne ya gabatar. Sai kuma Dr. Hakim Baba Ahmad, wanda shi ne tsohon mai ba da shawara akan fannin siyasa na mataimakin shugaban ƙasa Kashim Shettima, wanda shi ma ya ajiye mukaminsa a shekarar 2025. Ko a watan Disambar shekara ta 2025 da ta gabata, shugaban hukumar kula da albarkatun man fetur na ƙasa, Faruk Ahmed, ya ajiye mukaminsa duk da lamarin ya zo ne bayan zarge-zargen da ake mai na badakalar zunzurutun kuɗi da ya tafka a hukumar. Sai kuma babban ministan tsaro Muhammad Badar Abubakar, wanda shi ma ya sanar da ajiye mukaminsa a watan Disambar shekara ta 2025 bisa wasu dalilai na lafiya kamar yadda ya bayyana. Sai kuma kwatsam jiya ranar 9 ga watan Fabrairun shekara ta 2026 aka tsinkayo shugaban hukumar aikin hajji ta Najeriya wato NACON, Farfesa Abdullahi Sale Pakistan, ya yi murabus daga mukaminsa sakamakon matsin lamba da zargin cin hanci da rashawa da ya dabaibaye hukumar, kamar yadda wasu majiyoyin suka tabbatar. Waɗannan su ne jerin wasu daga cikin manyan da suka ajiye mukaminsu ƙarƙashin gwamnatin shugaban ƙasa Bola Ahmad Tinubu. A daidai lokacin da babban zaben shekara ta 2027 ke karatowa, shin wa kuke ganin zai ƙara ajiye mukaminsa gabanin zuwan babban zaben shekarar 2027? Ku ajiye mana ra'ayoyinku a comment section.